cewa mu sai daga nan sai ka dora ɗaya ne ya cire tuta dan yau haka sai yawa action ku take bani guri da baki ɗayan wanda kuke kan madafan iko mutum ɗaya ne wanda muka sani jajirtacce wanda yake yi don al'umma kowa ya riga ya sani Salad Ali Indume shi kaɗai ne yake wannan karan za mu koyi da halin ku take ban guri la ila ku take ban ku wallahi ba za ki koma ba wallahi karshen ki dai sai da gumaman nan taki da kike siyarwa saboda rashin mutunci ai daga kan kasan nan ya riga ya gane yanzu duk wasu hanyoyi da za a biyo masa a bullo masa na karyace ya riga ya gane a cika ma alƙawarkan da aka yi musu ba zukun ba da zukun kulli yawmal makabuli fata والناس حولك يحكون سهولا فأمل لربك أن تكون إلهك من يوم مولدك راهكا مسرورا